Tilar kwarai sayyidina Husaini hasken ka ba zai dishi ba. Jikan annabi shahidi fitilar kwarai sayyidina Husaini hasken ka ba zai dishe ba. Shi ne wanda annabi ya so tamkar gabarsa, shi tsokarsa ne mu duba a cikin fadinsa. Allah ya fushi da dukan mai kyamatarsa, wanda yake shi ya ki annabi ba zan rufe ba. Jikan annabi shahidi fitilar kwarai sayyidina Husaini hasken ka ba zai gushe ba. Annabi ya faɗa kan isarsa da martabarsa, ya ce al-Husaini daga ni ya fito tsiransa, haka ni ma daga shi nake maji ɗaukakarsa. Sirri sahibu sirri mu ƙara duba. Jikan annabi shahidi fitilar kwarai sayyidina Husaini hasken ka ba zai gushe ba. Jikan annabi shahidi fitilar kwarai sayyidina Husaini hasken ka ba zai dishe ba. Jikan annabi shahidi fitilar kwarai sayyidina Husaini hasken ka ba zai gushe ba. Wannan mai isar wasu suka yi wa bakin tunani, suka kashe a Karbala lamarin ya taba ni. Kai kuka kamar fatar rayuwa zai taya ni, sai Allah da annabin Allah su na duba. Jikan annabi shahidi fitilar kwarai sayyidina Husaini hasken ka ba zai gushe ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.